nakan zauna na yi kuka domin ni ma haka na tsinci rayuwata. Ana Aisha Bello Yusuf, shekaruna 28, kasancewar ina fama da ciwon sikila, ina samun matsaloli ta fannin aure. Ciwon sikila ba wai ciwo bane wanda za a dinga kyaman mutum, ciwo ne wanda ake haifanka da shi. Za ka dinga jin kamar kafinta ne yana son ya yanka katako, to haka mukan shiga cikin yanayi idan muna fama da wannan ciwon. Kafin in gama makaranta na fuskanci kalubale, in yi gaba in yi baya, kusan kullum ina asibiti. Wata sa'in ma za a dinga zagin ka, ana cewa ba mu da kwakwalwa. So da dama mutane sukan zage mu cewa mu 'yan kwaya ne, mun saba shan magunguna. Tsangwamar mu da sukan yi baya sa muna jin daɗi. Wani manemi na mun ɗau kusan kimanin shekara 7 da shi, yana ta dai kaman zan iya cewa yaudara ta, tunda shi ya san a cikin zuciyan shi ba zai iya zama da ni ba. Har ta kai ga na shiga matsanancin damuwa a rayuwa na, har na kamu da wani ciwo da ake ce ma ciwon damuwa. Na tsinci kaina a cikin wani yanayi na bani da wani amfani a duniya. Ina fama da lalurar rashin bacci, sai na sha magunguna sannan nake iya yin bacci. Na ji kamar zan kashe kaina saboda ba shi kadai bane ya sha ɓata mani lokaci, suna da yawa.